Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To jama'a bako ne ni matafi. Da Allah ina neman taimako a taimaka mu. Ga iyali. Ga iyali ga yaya bakwai. Mata na uku. To jama'a yan uwa musulmai wannan bawan Allah ne neman taimako da Allah idan da hali a taimaka mishi domin duk wanda ya taimaki wani shi ma Allah zai taimake shi da Allah a taimaka. Yan uwa musulmai. Allah ƙara arziki ya Allah. Allah ƙara arziki. Allah ƙara arziki. Alaji Allah. Saka da Allah ƙara guzurin aljanna. Liman liman gana. Allah ƙara guzurin aljanna liman. Allah ƙara kwabi liman. Allah ƙara wadata. Aka wakalla. Allah ƙara. Allah ƙara. Ina godiya. Ina godiya. Malam. Allah ƙara arziki. Allah ƙara arziki malam. Allah ƙara arziki. Allah ƙara arziki malam. Liman. Ina godiya. Ina godiya. Taimaka. Fi sabilillahi. Al'umma. Ina da yana bakwai. Alhaji. Allah ƙara arziki alhaji. Ina godiya. Allah ba ni guzurin aljanna. Allah ba ku guzurin aljanna. Allah ba ku guzurin aljanna mai liman. Ina godiya mai liman. Allah ƙara arziki mai liman. Na gode fa. Na gode yan uwa musulmai. Allah saka. Wannan rayuwa. Sai wani ga kamar muna zuba da mutunci ne kuma ba dan dadi muke ba. Mun dan arba kai asiri. Ina godiya yan uwa musulmai. Ya ayyuka, na ga ba na gode ba. Ai kudin ka ne suka zubo lokacin da ka zauro naira 20 nan. Shine 2000 ka ta zubo kasa. Me kace? Shine ya dauka shi na baka kaya. Me kace? Gaba ni. Wannan Sai na dauka da baka kaya. dan ba ka ta gaba ni ba. 2000. Dubu na. Gaba do. To ga almajirin yake. A to ni na Ka ta mun.